kaga malamin can da ya wuce yanzu wallahi wallahi wannan malamin har cikin kabari yana kwana ya sha kwana makabarta cikin kabari ma da kasa jin an ta labari wallahi ni bai da wata wallahi ni bai da duwar gini da Allah malam kabari ni na gani da ido na fara to mu musa irin su ni na ji labari ina abin da zan yi abin da zan yi to aje a gwada ni inde malamin ni aje a kira shi wallahi sai na ba tsoro ni zai mutu an karani na ga bayan ka ni ba ya gaba wallahi sai kun ga ban ya gaba yanzu a gwada da shikenan ba dai ba kai da ba mu je a kira shi ba dai kace zaka iya ba shikenan a je ba da yaushe ne aka ce mutu ya kwana kaman duk da ba shi ya kai shi ba ya za a ku Bismillahirrahmanirrahim. Wasabir sabaran jamila. Daga nan gidan malam ba makawo. Yanzu ku je ina da wani aiki da na kammala zan ku. Ya Allah gafarta malam. Sai ka shigo. Sai ka zo malam. Yana wanda yake kiyaye ni. Na mun ala fara mallan. Ku ya za ku mini haka? Kun san mutum bai mutu ba dai ku kira ni. To yanzu ku je ku dauko le kawani. Dan wannan ga bata mutu ba sai da karkare ta. Domin samun cikakkun comedy mu zaka iya zuwa a YouTube channel ka saka Yawurawa Comedians mun gode.